Ga wannan labarin, dukan alamu sun nuna cewar za a gudanar da zanga-zanga a faɗin Najeriya da ake shirin yi cikin ƙoshin lafiya da kwanciyar hankali, duba da irin matakan da jami'an tsaro suka fara ɗauka a daidai wannan gaɓar. Inda a yanzu haka batun da ake babban birnin tarayyan Abuja, jami'an tsaro sun shirya tsaf kamar yadda kuke gani. Jami'an tsaro na NSCDC kamar yadda idonku yake gani muku, sun shirya aƙalla jami'ai sama da mutum 5,000 domin shiga cikin masu gudanar da zanga-zanga, su sanya idanu don daƙile ɓata gari da aiwatar da ɓarna a cikin masu gudanar da zanga-zangar. Inda a hannu guda a Anambra ma, kamar yadda kuke gani, an shirya waɗannan jami'ai domin dai su ba da gudunmawar da ya dace. Inda bugu da ƙari babban sufeton 'yan sanda tun a baya in za ku iya tunawa ya sha alwashin cewar lallai jami'an tsaron 'yan sanda za su fita kuma tare da ba da kariya ga masu gudanar da zanga-zanga matuƙar ta kasance ta lumana. Wannan dai a iya cewa wata alama ce da kuma jan kunne ga ɗaukacin masu shirin shiga tawagar masu gudanar da zanga-zanga domin su aiwatar da ɓarna. A iya cewa kai tsaye kashinsu yana dab da ya bushe. Domin kuwa ko a jihar Kano, rundunar 'yan sandan jihar Kano haɗin gwiwa da sauran ɓangarorin jami'an tsaro sun fita rali ko suna kan fita rali na kewayawa faɗin jihar Kano da tawagar motocinsu kamar yadda idonku yake gane muku, duka dai domin tabbatar da kuma ba da tabbacin cewar za su ba da kariya ga al'ummar da za su fito zanga-zanga a ranar 1 ga wannan watan na Agusta, wato gobe kenan, domin nuna ɓacin rai da irin halin da al'ummar Najeriya suke ciki na yunwa da fatara da talauci da kuma rashin tsaro. Kamar yadda kuke gani, mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Kano Abdullahi Haruna Kiyawa ya rubuta a shafinsa, kamar yadda kuke gani alamu ne na jan kunne ga masu shirin fita zanga-zanga, masu shirin su yi kundin bala a ciki, su aiwatar da ɓarna ko su taɓa kayan mutane ko cinna wuta ko kuma tada wata fitina. Wannan yana da tabbatar da yadda da yawa daga cikin jihohin Najeriya da za a fita wannan zanga-zangar, jami'an tsaro suka zama cikin shiri na idan ba ka yi ba ni guri, tabbas za su ba da kariya in har ta tabbata ta lumana za a yi da kwanciyar hankali. Ina masu yunƙurin shiga domin su gudanar da ɓarna a cikin 'yan zanga-zanga. Ga ƙofa nan a buɗe take, ga ku ga jami'an tsaro na, kamar yadda suka ambata. Sunana Fahad Kabir Maitata.